A yanzu mutane suna ta korafi akan tsadar data, kai ba ma tsadar datar kadai ba, wasu korafi suke akan sun ma rasa da wani data app za su yi amfani wajen siyan data, domin wasu ba su da sauri wasu kuma ba su ma da inganci. To saboda haka nace bara na kawo muku wannan application din wanda da yawan mutane da shi suke amfani wajen siyan data saboda kyansa da ingancinsa. Zan ajiye muku link din wannan application din a comment da bio dina, ko kuma ku je Play Store ku rubuta Kaka Global shine sunan wannan application din. Bayan ka sauke wannan application din cikin sauki zaka sanya bayananka a nan sai ka yi register. Bayan ka kammala register zaka yi login. To wannan shine fiskan wannan application din. A nan sama zaka ga account number da aka baka ga kuma sunan bankin nan Palmpay. Sai ka dauki wannan account number ka je bankin ka turo kuɗi ko ka bawa mai POS ya turo maka. Kana turo kuɗi kai tsaye za ka ga kuɗin ka ya bayyana a nan gurin. A nan kasa kuma ga services din da zaka yi da wannan application din. Zaka iya siyan data, zaka iya siyan katin waya, zaka iya biyan kuɗin wuta, sannan zaka iya yin cable subscription duk a wannan application din. Sannan idan kana da wani tambaya kai tsaye kawai ka taba wannan alamar ta WhatsApp, sai ka taba inda aka rubuta WhatsApp Ops din nan, zai kai ka WhatsApp din su inda zaka tattauna da customer services din su. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo yana da kyau ka yi share wa sauran al'umma domin su ma su amfana, sannan ka yi like da follow domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan. Sai mun haɗu da ku a next video.